bayan haka sai aka kawo shi ya zo yin shugaban Bugeta nan. Amma ba kuke faɗa kan cewa baya kyautata ta ma Nigeria ya dinke border ba? To kowa ba da nashi basira ba? Haka ne. Yawa. Kowa da nashi basira. Obasanjo yayi ya tafi. To. Babangida yayi ya tafi. Wane ne Umar yayi ya tafi. Haka ne. To kaga kowa da irin nashi. Shi kuma ya ga haka ne wata kila mafita. Shine yayi. Okay. To ne ba Allah ta zargin shi wai talaka suna ta jin yunwa menene? Shi ba Allah bane ai. Haka ne. Shi ba Allah bane. Allah ne mai wadata mutane. Haka ne. Annabi na cewa Abdullahi ka sani inna ummata da wujtama'at yanfa'uka bi shay'in. Yace ba Abdullahi mutum bai iya wadata mutum. Haka ne. Bi shay'in da wani abu. Sai dai Allah. Allah. Kaga Allahu Akbar. Amma in ka ce shi Buhari dai iya wadata mutum to ka ture wannan hadisi na Annabi kenan. Wannan gaskiya ne. To. Sai zuwa ne addu'a kake da shi zaka yi masa na mulkin da yake kai. Mu ma muna da kuskure. Haka ne. Lokacin da mun damu ce Canji. Mu ce canji mai kyau. Allah ka yi mana canji mai kyau. Ba mu ce ba. Sai muna cewa canji dole har muka sa dole a ciki. To gashi canjin nan ba mai jin dadin sa kuma yanzu. Ana an dawo ana zargin sa. Okay. Amma zargin mu ne da mun ce Allah ka yi mana canji mai kyau. To kaga watakila da canjin nan yayi kyau kenan. To ubangiji Allah ya sa yayi kyau. Amin. Allah ya sa yayi kyau. Amin. Ku kuma malamai ba ku addu'a Allah ya sa ci gaba da addu'a da zuciya daya. Mu dai muna ce yayi bakin yin sa. Eh haka ne. Eh in ya iya ka san kowa. Biri kaga biri kowanne da irin gudun sa. Wani da hagu yake wani kuma da dama. Haka ne. To kaga mulki kowa da irin basiransa da dai tsara watakila nan ne dai shi dai samu mafita. To saboda haka mu ba da mu iya zargin shi ba, mu dai mun ce Allah ya bashi iko tunda ya ce gyara ne. To mu ga irin gyaran da dai watakila dai kawo gare mu. To yanzu masu zagin shi a gari su ce bashi da kirki, wani shawara za ka ba su? Su waɗanda masu faɗa dama shi ɗan adam bai gode maka sai baka. Dan adam ba dai gode maka ba, ba dai san amfaninka ba sai baka. Ko mace ne ba za ta yaba mamijinta ba sai ranan da ya mutu. Abin da ya tattare mata nan ba ta gani, to lokacin da ya mutu ba shi sai kullo mata. Sai ta ce ashe mutumin nan ina kyautata mini, amma lokacin kuma ba ina. To Allah ya sa mu dace. Amin. Mun gode.